rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna HDH Hausa TV. Kamar yadda muka saba yau ma insha Allah za mu ƙara ci gaba da yi muku shimfiɗaɗɗe da muke ɗanye muku kamun mu shiga gadan-gadan cikin abin da ya kawo mu. Wato za mu yi muku yau kuma za mu ɗan taɓo harshen Hausa kaɗan, shi ma ba da yawa ba. Kamar yadda ne muku bayani a baya can, cewar harshen Hausa an sani cewar shi wannan harshe yana ɗaya daga cikin manyan harsuna a Afirka. Hasali ma za a iya cewa shi ne harshen da aka fi amfani da shi a Afirka ta yamma, kamar yadda aka sani. Bincike ya gano cewar harshen Hausa a tsakanin masu amfani da shi a matsayin harshen uwa da waɗanda suke amfani da shi a matsayin harshe na biyu, wato akwai wajen kimanin fiye da mutum miliyan 100 da suke amfani da shi a wannan ɓangare. Wato akwai binciken da ya nuna cewa fiye da mutum miliyan 57 suna amfani da shi ne a matsayin harshen uwa, wato Hausawa ne, a tsakanin arewacin Najeriya da kudancin jamhuriyar Nijar. Sa'annan kuma akwai kimanin fiye da mutum miliyan 36 wanda su kuma suke amfani da shi a matsayin harshe na biyu, wato harshen hulɗa kenan. Wannan kenan. Sai kuma wani ɗan tsokaci da ya kamata shi ma a nan wajen a yi. Kada a manta cewar ba a tarayyar Najeriya da jamhuriyar Nijar kaɗai Hausawa suke ba. Akwai Hausawa a arewacin Togo, akwai Hausawa a arewacin Nijar, sa'annan kuma akwai Hausawa a arewacin Benin da wasu ma daga cikin ƙasashen Afirka da dama. Duk inda Hausawa suke da zama ne. Amma dai abin da muke so a sani cewar inda Hausa ta katutu kuma ake cewa ƙasar Hausa, su ne dai waɗannan ƙasashe guda biyu, misali a arewacin Najeriya da kudancin jamhuriyar Nijar, kamar yadda aka sani. Sa'annan kuma wani abin sha'awa shine akwai manya-manyan gidajen rediyoyi waɗanda suke na manyan ƙasashen duniya ne, waɗanda suke yaɗa shirye-shiryensu a cikin harshen Hausa. Bari mu ɗan kawo wasu daga cikinsu, ko da ba duka ba ne. Wato za ka ga cewar akwai gidan rediyon BBC wanda yake a birnin London. Sa'annan akwai muryar Amurka, wato Washington DC. Akwai gidan rediyon Moscow wanda yake a tarayyar Soviet. Sa'annan akwai muryar jama'ar Jamus a birnin Cologne. Sai kuma gidan rediyon Beijing wanda yake a ƙasar Sin. Sa'annan kuma akwai gidan rediyon Alƙahira wanda yake a ƙasar Masar, da wasu ma daga cikinsu. Wannan kenan. Masana da dama sun yi ƙoƙari, sun yi kai kawo a game da bincike akan asalin harshen Hausa. A cikin masanan akwai masanin harshen nan mai suna Greenberg, yana daga cikin masana na farko-farko da suka fara ƙoƙarin kwatanta harshe da harshe domin samo alaƙa. Kuma a ƙoƙarinsa ne ya karkasa harsunan Afirka rukuni-rukuni zuwa manyan rukunai kamar haka. Akwai rukunin farko da ya kawo shi, wanda wato ya tattara harsuna da dama ya saka a ƙarƙashinsa. Wannan ya masa suna da cewar Afro-Asiatic. Sai rukuni na biyu wanda aka yi masa suna da Boko-Dofanian. Sa'annan kuma akwai rukunin harsuna na uku wanda ya ce masa Lino-Sahara. Sai kuma akwai rukunin harsuna wanda aka sa su a matsayi na 4 wanda aka ce musu Faisal. To waɗannan rukunai ne na harsunan Afirka da aka tattara su aka yi musu suna. To mu a daidai nan wajen Hausa ta faɗo a cikin rukunin farko wanda aka ce Afro-Asiatic. To waɗannan harsuna da aka tattara su aka ba su suna da Afro-Asiatic
to Hausa ta faɗo a cikinsu. Kuma wani ɗan tsokacin ma shine rukunan nan da aka tattara aka yi rukuni kowane ɗaya kuma sai da aka koma daga baya aka yi badalinsa. To shi Afro-Asiatic an karkasa shi ma zuwa gida 5. To mu muna cikin gidan Chadi, wato Hausawa ko kuma harshen Hausa sun fada a iyalan gidan Chadi. Wannan kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A sake biyo ni nan gaba saboda matasa masu nazari akan harshen Hausa da kuma wanda suke son sanin asalin Hausawa da harshen Hausa. Kar ku manta a dinga yi mana subscribing, musamman ga wanda suka fara shigo tasha. In wanda ne ya shigo waka na farko, ka a manta da yi mana subscribing, da yi mana liking, a danna mana kararrawa don ku samu sauran ayyukanmu da za su dinga shigowa ba tare da wata matsala ba, insha Allah.